Kai dan gida na. Da ba ake ci. Ko ai maganin ta. Ai maganin ta. Ba kudin ki muke bukata ba. Ba ma bukata kudin ki. Ba ma bukata kudin ki. Kai, daga nan gayin nan ba abu mai kyau za su aikata akan yarinyar nan ba. Bari in laɓe in ji me yake faruwa. Ba za mu hakura ba. Gaskiya bai kamata a ce na tafi na bar yarinyar nan a halin da take ciki ba. Bayan ga abin da na ji yana faruwa. In har na tafi ban mata adalci ba. Tunda ba zan ga kanwata a cikin wannan halin kyale ba, to bai kamata ita ma in kyale ba. Bari in je in kai mata dauki, duk abin da zai faru ma sai dai ya faru. Muna da kudi, me za mu da kudi? Ba kudi ne ga mu ba. Kudi ke da shi, muna da shi za mu baki. Kai jago dan gida na ka juya min yarinyar nan da giya ma ake ciki. Ta ake ciki. Ba tarbiyyar da addinin musulunci ka koya mana kake nema ku aikata akan yarinyar nan. Kai wata tarbiyya ce da kai na gare ya mana wannan tarbiyya. Na san duk da wanda tarbiyya na fi ku kai da shi na fi ku tarbiyya saboda ba zan aikata abin da kake nema ku aikata akan ka ba. Kai da Allah wani wata tarbiyya ce kai dan gida na yi min maganin wannan gaya. Ke ne kawo kiran gurin cika biyu hanyar da duk iska suke. Wallahi ban san haka hanyar nan take ba, da yake hanya ta ce na saba biyo a koda yaushe shi yasa. Tashi zama ki bar gurin nan mu je da kai. Maza mu je fitar da ke bakin titi. Mu je. Jannati diyar kirki wanda ya same ki ya dace. Na san akwai so a tsakanina da ke duba. Tarbiyyar ki ta jani zamiyo so ba batun ruba. Mai kyau na halaye tafiyar mu da ke akwai riba. Haba don Allah, tun ɗazu nake jiran ki sama da awa nawa? In ba za ki je mu aiki in tafi ba, amma rana sai duka na take yi. Ba zo ya Allah. Bai kamata ki fara biya hauka. Biki san da yake yake ta. Da kuma me tsakaninka da ita? Wace? Ya gode. Na shiga magana da babu ruwa na ko? Afwan. Na gode. Sai an jima. Ka yi hakuri. Kin san wane ne shi eh? Me tsakaninki da shi? Kin san wane shi da ƙawata me haka? Bai gaskiya bai kamata ki masa haka ba. Gaskiya biki san me yayi min ba. Ko ma dai me yayi miki?